Jikar Makata littafi na 18 ci gaban labarin. Nonuwanta da ke cikin rigarta ya shiga mammatsawa yana fidda nishi. Take Shatuwa ta faɗa duniyar sha'awa da gabanta take ya cika da ruwan rawa. Ita ma nishi ta shiga fiddawa a gigice ya shiga maɓallin rigarta ya raba ta da rigar ba ta yi aune ba har ya raba ta da komai na jikinta. Bakinsu na haɗe yana ma harshenta wani sha na musamman cike da salon saba mata da kansa tunda ya lura gaskiyar yarinya ce. Hannuwansa ya saka biyu ya kama nonuwanta ya shiga matsa a hankali ta yanda babu abin da za ta ji sai madarar daɗi. Ai kuwa Hajiya Shatuwa sai gantsarewa take bakinta na cikin nasa yana zuƙar harshenta musamman ya kama lips ɗinta duka biyu ya shiga murza yana ɗan mammatsawa a hankali. Babu abin da Hajiya Shatuwa ke yi sai nishi, idanuwanta na kakkafewa har suna fidda 'yan hawaye. Sai ambaton Allah take a zuciyarta. Ba ta iya da gigicewa ba sai da ta ji bakinsa a kan nononta na dama bayan ya saki bakinta. Ihu ta fasa tana riƙe masa kansa jin ya ma nipple ɗin wani zuƙa sai girgiza kai take tana shure-shure tare da bandarewa. Abin da take ba ƙaramin ƙara ɗaga masa hankali ya yi ba. Sai nishi yake yana gurnani. Babu abin da ke tafiya da imaninsa kamar ƙananan nonuwanta. Shi ya sa ya duƙufar musu yana ta faman aikin sha da lagwaigwaitawa a hankali ta yanda ba za ta taɓa jin zafi ba tunda ya lura wannan ne first time ɗinta. Ya ilahi gaba ɗaya ya gigita 'yar mutane. Sai shiɗewa kawai take yayin da duk ta jiƙe daidai wurin da ɗuwawunta yake. Ta yi wa wurin shagaf da ni'imar jikinta. A gigice Haidar ya cire kayansa ya yi jifa da su tare da riƙo Madam Joy ɗinsa yana girgizawa yayin da idonsa yake kanta. Jin ya yi shiru ne ya daina taɓa ta ya saka ta buɗe idanuwanta ba su sauka ko'ina ba kuwa sai akan azzakarinsa. Instead ta tsorata amma ina da yake ta ga yanda Turawa ke yi domin kallon blue film ya zame mata jiki yanzu. Duk lokacin da ta fara gani ya koma mata abin kallo. Ku ji fa Shatuwa an lalace. Duk girman azzakarinsa haka ta riƙo sa da hannunta cike da sha'awa ta fara mammatsawa. Subhanallah Haidar ya faɗa a gigice domin tun da yake bai taɓa samun haka ba a taɓa masa ba. Tsoro Shatuwa ta ji ganin ya zabura ta jaye hannunta tare da cewa yi haƙuri ban san da ciwo ba ta faɗa da mayen sha'awa. Please ina so ya faɗa a gigice yana ƙara turo mata azzakarinsa. Miƙewa zaune ta yi tare da kallon abin tasa ta kama ta shiga mulmula a hankali tana taɓa 'yan golayensa. Banda kalma babu abin da Haidar ke saki domin ya gama shiga hannu. Fans ba fa buɗewa namiji ƙafa kawai ake bai shiga. Ina ana rikirkita shi ne kafin a basa babbar ƙorama. Bai yi aune ba sai jin 'yan golayensa ya cikin bakinta tana masa mugun tsotso. Ihu ya kwaɗa yayin da maziyyinsa ke zuba kamar yana fitsari. Tsabar daɗi da yake ji babu abin da yake sai ciccira da zabura. Haka ta riƙe wuta hannunta na kan azzakarinsa yayin da take lasar golayensa da harshe tana tsotsawa. Cikin mintuna 5 sai ga Haidar na ɓarin madara yana ihu yana zabura. Abin da ya ba wa Shatuwa tsoro kenan ganin babban mutum irin Haidar na ihu. Ta so sakinsa amma ya riƙe ta yana girgiza kai cikin fitar hayyaci sai da ya kawo tukuna ya kwanta gefenta yana mayar da numfashi tare da jawo ta jikinsa. Ya so ya yi wasa da ita to amma yana tsoron afka mata domin gani yake ba za ta iya da shi ba sam. Gashi abarsa ta ƙara miƙewa babu wani alamar rankwafawa. Allah ya miki albarka ya faɗa a hankali. Lamo ta yi a jikinsa tana mamakin yadda ta ga yana ɓarin madara yana fita hayyacinsa. Shi kuwa mamaki ya shiga ya aka yi ta iya wasanni bayan ita 'yar ƙauye ce kuma ga ta ƙaramar yarinya.
saboda masifar miskilancinsa sai ya kasa cewa komai. Wata kalar soyayyar ta ya ji tana masa fisgar lahani. Jin gangar jikinsa na ƙara rikicewa ne ya saka shi miƙewa ya ɗauke ta cak tare da kai ta banɗaki don yin wankan tsarki. Bai yi ƙoƙarin yi mata komai ba domin ya san muddin ya ƙara taɓa ta sai ya ci ta. Ita kuwa wallahi mugun sha'awa ke damunta domin ya ɗanɗana mata ne ya ƙyale ta kuma. Haka dai ya yi wankansa ya fito bai ƙara kula ta ba saboda gudun abin da zai je ya dawo domin yana mata kallon sabon balaga. Ji yake idan ya kai ga sex da ita tsaf zai ɓare ta tunda ko matarsa ta gaza da shi balle wannan ƙanƙanuwar yarinyar. Shiryawa ya ƙara yi cikin wata ɗanyar shadda faraƙal da malin-malin ya kawo hula pickup red colour ya saka da kuma sneakers red colour. Kasancewar yau Juma'a shi yasa ya yi wankan malin-malin. Agogo ya saka tare da feshe jikinsa da turare. Time ya duba 12 saura. Ƙwata kallon gadon ya yi ya ga yanda bedsheet ɗin ya ɓaci da ruwanta. Murmushi ya saki kafin ya wuce toilet ɗin don duba ta. Ta gama wankanta kenan ta ɗaura towel ya shigo. Murmushi ya sakar mata tare da miƙa mata hannu. Karɓar hannun nasa ta yi suka fito kan stool ɗin miro ya zaunar da ita sai kallonsa take tana ta tasbihi ga Ubangiji ganin kyansa ya ƙaru a idonta. Murmushi yake ta saki samun kansa ya yi da ɗaukan hand dryer ya shiga busar mata da sumar kanta. Kallonsa kawai take ita kam gaba ɗaya ya gama tafiya da imaninta. Saka kayanki mu tafi na mayar da ke makaranta ya faɗa tare da saurin barin bedroom ɗin. Wallahi a yanda yake ji tsaf zai iya afka mata. Oni Shatuwa, Allah na gode maka da ka bani wannan mutumin matsayin miji. Ko ina matarsa? Shatuwa ta faɗa tare da miƙewa ta shiga saka kayanta. Ko da ta sauko step samunsa ta yi riƙe da wayarta. Food ɗin da ke cikin jaka ya ɗauko yana ganinta ya mayar mata da wayarta tare da cewa ki ci abincinki mu tafi. Ni ba zan iya cin abincin ba. Kallon kyakkyawar fuskar ta yi ya wadatar da kallon kyakkyawar fuskarka ya wadatar da ni na ƙoshi, ta faɗa a shagwaɓe. Zuba mata lulu ice ɗinsa ya yi cike da tsantsan mamakin kalamanta. Shekarunta yake aunawa da kalamanta sosai ya ji daɗin kalaman nata wanda bai taɓa ji a wurin Saude ba. Har zai yi magana sai kawai ya yi shiru tare da miƙewa ganin saura minti 12 ta yi. Yau Juma'a 12 ake tashi kowanne school. Har zai riƙo hannunta sai kuma ya fasa. Mu tafi ya faɗa yana binta da wani rikitaccen kallo. Suna tafe cikin mota tana zuba masa fira amma duk shirmen ƙauyensu ne take basa labari. Murmushi kawai yake yana kallonta domin abin zabban dariya amma saboda miskilanci shi murmushi yake. Yana kaiwa bakin gate Ali direba na parking. Oya ki tafi gashi an zo ɗaukan ki kuma kada ki faɗa wa ummi ko baba komai, ya faɗa yana kafe ta da ido. Shagwaɓe fuska ta yi tare da cewa za ka zo anjima? Murmushi ya mata ya girgiza kai alamun a'a. Fashewa da kuka ta yi tare har da buga ƙafa tare da cewa wallahi idan baka zo ba zan iya mutuwa don Allah ka zo na ganka. Rikicewa ya yi gaba ɗaya lokaci ɗaya bai iya rarrashi ba kawai jawo ta ya haɗa bakinsu wuri ɗaya ya shiga mata wani hot kiss da ya saka kukanta tsayawa. Mintuna 5 ya sake ta da ƙyar jikinsa na kyarma. Da ƙyar ya furta zan zo ki je. A rarrabe ya yi maganar lumshe ido ta yi tare da yin dariya. Ta ce sai ka zo yayana. Tana gama faɗan haka ta fito tare da sheƙawa da gudu gun motar Ali da tun ɗazun ya ga motar Haidar ɗin. To kasancewar ya san matsayinsu shi yasa bai damu ba. Sai da Haidar ya yi minti 10 bayan motar su Shatuwa ta wuce tukuna ya tada motarsa ya wuce aiki. To masu sauraro na zan dakata a littafin mu anan dare har yayi. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Taku dai ce har kullum 'yar Amana Novels. Bye.